mu'jizozin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga madrasatu ahbabi rasulullahi maraba sile agabi street karkashin jagorancin Alhaji Abdullahi bin Abdullahi hadimu rasul Alhaji Abdullahi Igala tare da babban malamin Sheikh Sharif Muhammad Bello Husaini cikin bayanan mu'jizozin annabi ta cikin tarihin Isra'i da Mi'raji. Ku ci gaba da bibiyar mu a tashoshinmu da muke yada muku shirye-shirye na madrasatu ahbabu rasulullahi TV maraba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqan qadarihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan shine karo na farko insha Allah da za mu fara wannan karatu na tarihin mu'jizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muke so insha Allah za mu yi mu'jiza za mu faɗi mu'jiza kamar guda 1000 insha Allah, amma za a bi mu a hankali ne. Wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri shine Alhaji Abdullahi bin Abdullahi hadimin Rasulullahi mai suna Alhaji Abdullahi Igala, wanda yake a Gabi Street, shugaban ainihin makaranta ta madrasatu ahbabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine ya ɗauki wannan nauyi. Insha Allah kuma za a ci gaba da kawo wannan tarihi a cikin gidan TV wanda shi Alhaji Abdullahi bin Abdullahi ya asasa madrasatu ahbabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a Gabi Street, wato garin Maraba kenan a Abuja. Ita ce ta ɗauki nauyi kuma da shiryawa, sannan kuma za a iya samu a Facebook nata da sauran tashoshinmu na Tijaniya kamar Alfaida TV Ghana, Alfaida TV Cote d'Ivoire, Alfaida TV Tawa can ƙasar Nijar, da sauran tashoshi na musulunci. Insha Allah za ku same mu a ciki. Allah ya sakawa da Alhaji Abdullahi bin Abdullahi hadimin Rasulullahi da alkhairi. Allah kuma ya sa yawaita irinsa. Allah abubuwan da ya sa a gaban alkhairi, yadda ya tsaya hidimar manzo Allah ya tsaya masa a barkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sunana Sharif Muhammad Bello Husaini, Abuja, kuma sarkin salati na Dala'il Khairati na Abuja insha Allah. Dan uwa mai girma mai karatu, yanzu za mu shiga a cikin dausayin mu'jizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam don jin daɗin ƙamshinta mai matuƙar tashin ƙamshi. Mu kuma azurta da shaƙar ƙamshinta, ita mu'jizar kenan, har mu samu ƙaruwar ƙauna da soyayya da girmamawa da sanin girman alƙadari da ɗaukakar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu'jizar alƙur'ani ita ce mu'jiza mafi girma da ɗaukaka, kuma ita ya kamata mu fara kawowa, amma mun jinkirta kawo ta sai nan gaba kaɗan insha Allah. Yanzu za mu fara kawo mu'jizar Isra'i da Mi'raji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da mu'jizozi masu yawa, amma a cikin wannan littafin za mu fara da mu'jizar Isra'i da Mi'raji insha Allah. An samu hadisi daga Malik dan Sa'ata radiyallahu anhu, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi labarin yadda aka yi Isra'i da shi, wato tafiyar dare kenan. Yace ina jikin Ka'aba, amma ana yawan cewa a hijiri ne, wato hijiri kusa da Ka'aba. Allah sallallahu alaihi wasallam yana shingide
wani mai zuwa ya zo min, in ji sayyidina rasulullahi, sai ya kama ni ya tsaga ƙirjina tsakanin nan da nan, wato daga saman ƙirjinsa zuwa ƙasan ƙirjin, ya fito da zuciyarsa, aka kawo masa wata tasa ta zinare cike da imani, ya wanke zuciyata, ya rufe ta, ya mai da ita. Aka kawo ta dabba fara, ta fi jaki girma, ita dabban ta fi jaki girma haka, ta fi jaki girma, koma bayan alfadari, buraka kenan ko. Tana ajiye kafofinta inda matukar ganinta ya tuke. Ce sallallahu alaihi wasallam ya ce na hauta, ko kuma aka dora ni a kanta, ta tafi da ni har na je baitul maqdisi. Sannan na shiga na sallaci raka'a 2 a cikinsa, sannan na fito. Mala'ika jibrilu alaihi salam ya zo min da ƙwarya ta giya da ƙwarya ta nono. Na zaɓi nonon na sha. Mala'ika jibrilu alaihi salam ya ce ka dace ya rasulullahi da sunna. Sai mala'ika jibrilu ya hau da ni zuwa saman duniya, ya kwankwasa, ya nemi a buɗe. Aka ce waye yake kwankwasa kofa? Ya ce jibrilu ne. Aka ce waye tare da kai? Jibrilu. Ya ce muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam ne a tare da ni. Aka ce a'a, har an aika masa ne? Ya ce an aika masa. Aka buɗe mana sai gani da annabi Adamu alaihi salam, ya yi maraba da ni, ya yi min addu'a ta alheri. Sannan aka hau da ni zuwa sama ta 2. Mala'ika jibrilu ya nemi a buɗe, ya kwankwasa kenan. Aka ce waye kai? Ya ce jibrilu ne. Aka ce waye tare da kai? Ya ce sayyidina muhammadu rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam. Aka ce an aika masa ya zo ne? Ya ce an aika masa zuwa gare shi. Sai aka buɗe, aka ce maraba da mai zuwa da ya zo. sai gani ga 'ya'ya biyu na yakumbo, wato 'ya'ya biyu na 'yar uwar uwa, wato annabi Yahaya da annabi Isa alayhi salam. Suka yi maraba da ni, na yi musu sallama, suka ansa min, suka yi mini addu'a da alheri. Sannan aka hau da ni zuwa sama ta 3. Mala'ika jibrilu ya nemi a buɗe mini. Aka ce waye? Ya ce jibrilu ne. Aka ce waye tare da kai? Ya ce muhammadu rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam. Aka ce an tura masa jakada ne? Ya ce an tura masa. Sai aka buɗe, sai gani da annabi yusufa alaihi salam. Na yi masa sallama, ya amsa mini, ya yi maraba da ni, ya yi min addu'a da alheri. Sannan aka hau da ni zuwa sama ta 4. Mala'ika jibrilu ya nemi a buɗe. Aka ce waye? Ya ce jibrilu ne. Aka ce waye tare da kai? Ya ce sayyidina wa habibina wa maulana muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Aka ce an tura masa jakada ne? Ya ce an aika zuwa gare shi ne. Sai aka buɗe mana, sai gani da annabi idrisu alaihi salam, ya yi maraba da ni. Na yi masa sallama, ya amsa mini, ya yi mini addu'a da alheri. Sannan aka hau da ni zuwa sama ta 5. Mala'ika jibril ya nemi a buɗe. Aka ce waye? Ya ce jibril ne. Aka ce waye tare da kai? Ya ce muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aka ce an aika masa zuwa gare shi ne? Ce kwarai an aika masa. Aka buɗe. Da aka buɗe mana, sai gane da annabi haruna alaihi salam, shi ma ya yi maraba da ni, ne masa sallama, ya amsa mini, kuma ya yi mini addu'a da alhairi. Sannan aka hau da ni zuwa sama ta 6. Mala'ika jibril ya nemi a buɗe. Aka ce waye? Ya ce jibrilu ne. Aka ce waye a tare da kai? Ya ce sayyidi wa habibi wa maulaya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ahmadu muhammadun hamidun mahamudu. Sai aka ce an aika masa zuwa gare shi ne? Ce kwarai an aika masa zuwa gare shi. Sai aka buɗe mana, sai ga ni da annabi musa. Annabi musa ya yi maraba da ni matuƙa,
na yi masa sallama ya amsa mini, ya mini addu'a da alheri, sannan aka hau da ni zuwa sama ta 7. Jibrilu ya nemi a buɗe, aka ce waye? Ya ce Jibrilu ne. Aka ce waye tare da kai? Ya ce sai na Muhammadu Rasulullahi ne sallallahu alaihi wa sallam. Aka ce an aika zuwa gare shi ne? Ya ce an aika zuwa gare shi. Sai aka buɗe mana, sai ga da Annabi Ibrahim alaihi salam shi ma ya maraba da ni, na yi masa sallama ya amsa mini, ya yi maraba da ni, na yi masa sallama ya amsa mini, ya mini addu'a da alheri. Na ka tafi da ni zuwa magariyar tuƙewa, sai ga 'ya'yan itaciyar kamar randuna, sai ga ganyayyakinta kamar kunnen giwa. Aka ce mini wannan ita ce magariyar tuƙewa. Sai ga ƙoramai guda 4, ƙoramai 2 a cikin 2 kuma a fili a bayyane. Sai na ce menene wannan guda 2 haka ya Jibrilu? Sai ce waɗannan 2 na ciki ƙoramai ne 2 na cikin aljanna, waɗannan kuwa na fili ƙoraman Nilu da Furatu ne. A wata ruwayar a nan aka kawo masa ƙwariyar giya da ta nono da ta zuma, sai ya amshi ƙwariyar nono. Sai aka ce masa wannan ita ce bidirar da kake kai tare da al'ummarka ya Rasulallah. Sai Ubangiji ya aiko mini abin da ya aiko zuwa gare ni, ya wajabta mini sallah 50 a cikin kowane yini da dare. Sai na dawo har na tuƙe zuwa Annabi Musa, sai ya ce da me aka umarce ka? Na ce sallah 50 a kowane yini da dare. Ya ce ya Rasulullahi, da za ka koma dai zuwa Ubangijinka ka roƙi rangwame, haƙiƙa al'ummarka ba za ta iya wannan ba. Wallahi na jarraba mutane gabaninka, na wahala akan bani Isra'ila da wahala. Sai na koma zuwa Ubangiji na ce ya Ubangiji, sauwaƙe ga al'ummata. Sai ya sauwaƙe 10. Sai na koma wajen Annabi Musa alaihi salam, sai ya ƙara faɗa mini abin da ya faɗa mini. Sai na koma wajen Ubangiji na, aka ƙara ɗauke min 10. Sai na koma wajen Annabi Musa alaihi salam, sai ya ƙara faɗa mini abin da ya faɗa. Na koma wajen Ubangiji na, aka ɗauke mini 10. Sai na koma wajen Annabi Musa alaihi salam, ya ƙara faɗa mini abin da ya faɗa da farko. Sai na koma wajen Ubangiji na, sai ya umarce ni da yin sallah 10 a yini da dare. Sai na dawo wajen Annabi Musa alaihi salam, ya faɗa mini abin da ya faɗa a farko. Sai na koma wajen Ubangiji na, sai ya umarce ni da sallah 5. Sai na koma wajen Annabi Musa alaihi salam, sai ya ce da me aka umarce ka ya Rasulallah, ya habibi? Sai na ce masa an umarce ni da sallah 5 a kowane yini da dare. Sai ya ce koma izuwa Ubangijinka ka roƙi rangwame, haƙiƙa al'ummarka ba za ta iya wannan ba. Wallahi na jaraba mutane gabaninka ya Rasulallahi, na wahala akan bani Isra'ila, matukar wahala. Hasan Annabi Musa ya sha wahala da mutanen bani Isra'ila, shi yasa yake ganin al'ummar annabi ya dai. To alhamdulillah, kuma da an kawo sallah 50 din al'ummar annabi akwai waɗanda za su iya yi. Saboda in ka hada da na filfili yanzu zaka ga sallan an kai 50 din. Misali zaka yi asuba da nafila, azhar da nafila, da asar, magariba, isha, ka zo kai sallah raka 10 ko 11 na dare, in ka duba zai kai raka 50 din ya cif. Sai na ce haƙiƙa na koma zuwa Ubangiji na, har na ji kunya, na yarda na sallama. Ya ce yayin da na ƙetaro, sai wani mai shela ya yi shela na farilla ta na sauƙaƙe akan bayina. wannan
wannan mu'jizar ta tattara mu'jizozi masu yawa. Daga cikinsu akwai wato yayewar rufin ɗakin manzala sallallahu alaihi wasallam lokacin yin isra'i da miraji kamar yadda ya zo a cikin wasu ruwayoyi. Sannan yanke tafiyar an yanke ta, tafiyar da za a yi a cikin dubunnan shekaru an yi ta a cikin karanci daga sa'a ɗaya da yankin dare. Sannan kuma ita buraƙar nutsuwar buraƙar da tsayawarta kyam yayin da annabi tsira da aminci Allah subhanahu wa ta'ala ya hau kanta. Sannan kuma akwai daga cikin mu'jizozin isra'i da mi'raji kecewar sama, mala'ika jibrilu da annabi tsira da aminci Allah su shiga cikinta. Sannan kuma yana daga cikin mu'jizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta bayyana a cikin isra'i da mi'raji din. In ka lura a karon kallawa abubuwan da annabi mai tsira da aminci Allah subhanahu wa ta'ala ya gani dangane da nau'in azabar waɗanda suka saba wa Allah a lokacin da ya yi tafiyar, da kuma nau'in ni'imar da Allah ya tanadar wa masu yi masa biyayya. Sannan daga cikin mu'ujizozin akwai zance da ya yi tare da ubangijin talikai, Allah tsarkakakken sarki da ɗaukaka. To sannan kuma akwai kuma haɗuwarsa da annabawa, tsiran Allah ya tabbata a gare su, da sallar da ya yi da su, wato ya yi musu limanci da kuma zantuka da tattaunawa da ya yi da su. Akwai kuma zantuka tattaunawa da ya yi da mala'ika kamar mala'ikan mutuwa. Sannan kuma ya ga dukkanin halittun sama gaba ɗayansu, wato alamul uluwi. Kaga wannan hadisin da muka kawo ruwayarsa ta zo a takaice, saboda hadisin bai zo da zancen sifar isra'i ba, wato tafiyar dare. Don haka ne wa imamul bukhari ya sa shi a cikin babin mi'raji, wato hawa sama. Sannan kuma hadisin ya zo da cewa a salloli 10 aka dinga ragewa, sabanin sauran ruwayoyi sun zo da cewa salloli 5 aka dinga ragewa. Ruwayar salloli 5 aka dinga ragewa ita tafi yawa. Sannan kuma an samu iskali, wato rikitarwa, inda aka ambaci wajen shan nono, inda ya ƙi shan giya sallallahu alaihi wasallam. A zancen sananne ne wannan ya sha nonon kafin a hau da shi zuwa sama, wato kafin mi'raji kenan. Allah shine ainihin masani. Wannan shine ƙarshen mu'jiza na isra'i wanda mun kawo mi'rajin ne insha Allah. Wannan karan za mu kawo muku mu'jizan kawo baitul muqaddas ne gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana makka, don ba wa ƙureshawa amsar tambayoyinsu da suka yi masa sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin mu'jizozin da suke rataye da isra'i da mi'raji na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙureshawa sun tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta musu yanayin yadda baitul muqaddas yake da kuma adadin ƙofofinsa. Sai ubangiji maɗaukakin sarki ya yaye masa shamaki, sai ga baitul muqaddas ɗin a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka kawo baitul muqaddas, ya ba su labarin da suke so ya ba su, da kuma amsar tambayoyinsu duk da suka yi masa, bai kuskuren harafi ko ɗaya ba sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da suka tambaya sai da ya ba su amsa daidai sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yayin da Qurayshawa suka sarfantar da ni, sai na tsaya a hijiru Ismail a kusa da Kaaba. Allah madaukakin sarki ya yi shamakin da yake tsakanina da baitul muqaddasi, na fara bawa ainihin su Qurayshawa a labarin yanayinsa da alamominsa. Ina kallonsa, ina ba da labarinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kallon baitul maqdis din, yake ba su labari ga irin yanda yake, ga girmansa, ga tsawonsa, ga kofofinsa, ga duwatsun da aka yi, duk dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba su labari. Allahu akbar. Wannan ita ce mu'jizar da al'umman annabi suka samu tabarrukinta, wacce a yau ita ce ake ƙara faɗaɗa ta ɓangaren akwatin talabijin. Yanzu kana zaune a ɗakinka akan kujera, sai ka buɗe akwatin talabijin ɗinka,
ko ka buɗe wayanka ka buɗe Facebook ko WhatsApp, an gane ai, ka ga duniyar da kake son gani daidai ne a lokacin da ake haskawa, a lokacin za ka gani. Kuma bayan an gama haskawa, mun san wannan gata ne Allah ya mana don albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wasila da fadila. Lalle dole mu ƙara imani akan cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ne, wanda kuma bai imani ba to ya gaggauta yin imani, domin ga gaskiya na bayyana kullum ƙarara, bayyana take yi ƙarara kamar hasken rana. Domin ita mu'jiza tana matsayin faɗin Allah maɗaukakin sarki cewa bawana ya yi gaskiya, don haka ku bi shi kuma sa biyayya. Mu'jizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda tashan madrasatu Ababi Rasulullahi TV take kawo muku, da sauran gidajen TV irin su Batijaniya TV, Alfaida TV, Ansaruddina Tijaniya TV da sauransu. Sadaka muna miƙa godiyarmu ga shugaban wannan makaranta Alhaji Abdullahi bin Abdullahi Rasulullahi da dukkanin malamai wanda suka ba da gudunmawa don su ga wannan abu ya ci gaba, da kuma shi mai ɗaukan sauti namu wato Malam Munir Batijaniya TV. Sannan muna godiya ga darakta na Shababul Faila Ansarut Tijaniya, wanda shine daraktan wannan makaranta, Malam Muhammad Al-Amin Saminu. Allah ya saka mishi da alhairi da himmansa da kokarinsa, muka ga wannan abu ya ci gaba har ya kai ga gaci. Allah kuma ya ce mai mu ci gaba da wannan aiki har zuwa ƙarshen mu'jiza guda 1000 da muka ce za mu bayar. Sannan kuma muna ƙarfafawa waɗanda suke hidima a cikin wannan lamari, Allah ya saka musu da alkhairi, musamman wanda suke tare da shi mai girma darakta Alhaji Abdullahi bin Abdullahi Rasulullahi, da sauran sharifai kamar sarkin sharifan Gaya, da sauran sharifai, sarkin sharifan Jos Sharif Nura, da sarkin sharifan Gusau Sharif Nura Gusau, da wakilin sarkin sharifan Kano Sharif Rabiu Sidifari, da sauran wanda suka karfafa akan wannan gidan TV da kuma wannan isar da sako na mu'jizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.